Kamar yadda kuke gani, wannan gida yana a tsakiyar birnin Kaduna. Unguwar Rima GRA, titi har zuwa ƙofar gidanka. Ku biyo ni mu je domin in nuna muku yadda aka ƙawata harabar wannan gida har zuwa uwarɗaka. Kaga gida, ga bus kwata, ga wajen fakin motoci. Sannan kuma ga gazebo wajen hutawa da shan iska. Wannan katafaren falo da kuke gani yana ɗaya daga cikin falikan wannan gida da yake ɗauke da manya-manyan falika har guda 3. Sannan kuma akwai ƙayatattun ɗakuna har guda 6. Ku ci gaba da kallon tsarukan wannan gida. Wannan da kuke gani master bedroom. Wato babban ɗaki. Wannan ɗaya daga cikin manya-manyan bayukan da suke cikin gidan kenan. Kamar yadda kuke gani nan shine kitchen ɗinmu, babban kitchen ke wajen madafa abinci. Ni na ga wuta ko ina a gidan nan, amma ban ji ƙarar janareto. Ai an musu wannan lokacin. Inverter ce aka haɗa steady 24 hours. Kuma ƙarfin inverter ya kai 20 kVA. Din nauyin kayanka za ta iya ɗauka. Alhamdulillah. Kun dai ga gida, gida iya gida. Allah ya bawa mai rabo sa'a. Ga mai buƙatar wannan gida zai iya neman mu a shafukanmu na social media @Aliartwork Enterprises ko kuma ka neme mu a lambobin wayoyinmu kamar haka.